أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Cikin ikon Allah insha Allah yau za mu yi karatu ne akan ranakun sa'ar kowane burji da sunayen Allah da suke ɗauke da su da tauraron wannan burjin da kuma adadin wuridin da za ka yi wurin neman wani abu da sunan wannan Allah na wannan burjin naka. Insha Allah za mu fara ne da burjin himlu. Idan kai burjin himlu ne da kai da kuma mai burjin aqrabu duka kun yi tarayya a wannan wajen, wanda ranar sa'ar ku shine ranar talata, shine ranar sa'ar ku ranar talata. Tauraron ku kuma gabaki ɗaya marika ne, tauraron marika ne yake ɗauke da burjin naku, kai mai burjin himlu da kai mai burjin aqrabu. Sannan sunan Allah da ya daidai da burjin naku shine al-maliku da kuma al-quddus, al-maliku da kuma al-quddus. Adadin wuridin da za ka dinga yi shine 261. Sai kuma na biyu mai burjin jauza'u da kuma sumbulatu. Jauza'u da sumbulatu ranar sa'ar ku shine ranar laraba, tauraron ku kuma shine ɗaridu. Sunayen Allah da ya daidai da burjin naku shine al-aliyu da kuma al-azimu, al-aliyu al-azimu. Adadinsa kuma da za ku dinga yin wuridinsa shine 1130. Sai kuma mai burjin sauro da mizanu. Idan kana burjin sauro da kuma burjin mizanu, na'am, kamar yadda nake cewa idan kana burjin sauro da burjin mizanu to kun yi tarayya a nan da kai duka, duk za ku yi amfani da wannan sunan Allah da kuma ranar sa'ar taku duk ɗaya ne. Ma'ana ranar sa'ar ku shine juma'a, ranar sa'ar ku ranar juma'a ce. Sannan tauraron ku zahara ne. Sunayen Allah da ya daidai da burjin naku shine al-ganiyu al-wahabu, al-ganiyu al-wahabu. Adadinsa kuma shine 1171. Shine adadin wuridin da za ku dinga yi na sunan Allah al-ganiyu al-wahabu. Sai mai burjin qausu da mai burjin hutu. Ranar sa'ar ku shine ranar alhamis, tauraron ku kuma shine mushtari. Sannan sunan Allah da ya daidai da burjin naku shine al-kabiru al-muta'al, al-kabiru al-muta'alu, al-kabiru al-muta'alu. Adadinsa kuma shine 773. Sai mai burjin surdan. Shi mai burjin surdan ranar sa'arsa shine ranar litinin, ranar sa'arsa shine ranar litinin. Na'am, shi mai burjin surdan tauraronsa kuma shine kamar, tauraron mai burjin surdan kamar. Sunan Allah da ya daidai da shi shine ar-rahman ar-rahim, ar-rahman ar-rahim. Adadinsa kuma da zai dinga wuridinsa shine 556. Sai mai burjin usdu. Ranar sa'arsa ranar lahadi ne, tauraronsa kuma shamas. Sunan Allah da ya daidai da burjin nasa shine alhayyu al-qayyum, alhayyu al-qayyum. Adadinsa kuma shine 174. Sai na ƙarshe mai burjin dalhu da mai burjin jadayu.
mai burjin dalhu da mai burjin jadayu. Ranar sa'ar shine ranar asabar. Tauraron da suke ɗauke da shi kuma shine zuhal. Sunan Allahn da ya daidai da su shine kuma alfattahu ar-razzaqu. Alfattahu ar-razzaqu adadinsa kuma shine na wadadan da su dinga yi shine 797 kenan. To wannan shine muka kawo ƙarshen karatunmu na yau. Insha Allah kuma za mu ci gaba. Ba mu ƙarasa karatunmu na burje ba, mun tsaya a burjin sulɗan ne namiji, za mu zo mu yi na mace kamar yadda muka saba faɗa. Burinmu ne har mu kai burjin hutu, inda muke faɗo halayya da kuma abin da ya kamata ka yi da kuma abin da ya kamata ka guje su da kuma yadda za ka gudanar da rayuwarka. Haka zalika zuwa gaba insha Allah za mu kawo yanayin aure da ya kamata mai burji kaza ya aure kaza don neman sauƙin rayuwa da sauransu. Kar a manta dai a yi mana subscribe domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da karatun da muke yi. Mun gode. Assalamu alaikum.